wa inna ilaihi raji'un. A jiya da daddare ne aka samu tashin gobara a wata babbar filaza da ke kan titin Murtala Muhammad Way nan cikin garin Bauchi. Gobaran ta yi sanadiyan konewan shaguna da yawa, sai da yadda Allah ta kaita babu salwantar rai ko da guda ɗaya. Oh boy, this is fucking fire. Shi ya kamata su an kwashe kayan da suka wurin, su ya kamata su shiga. You go enter na that back. If they know off that back, this front they safe. No, make they carry thing well. When they come inside the shop, carry am, even though it's spoiling laptop. The guy man know dey ma. He always travel. If they don't catch thief, may they beat am. Oh, finally. The fire I've done is worst. Isn't that for that girl shop? Thank God, sha. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun wasu labaran.